Assalamu alaikum ‘yan uwa, barka da wannan lokaci. Barka da kasancewa da mu a cikin wannan channel mai albarka. So a yau zan mana bayani akan abin da ya shafi 5TU, wanda a baya na yi bayani wasu da dama sun shiga sun yi amfani kuma har sun ci ganiya, wasu sun fara samun wasu ‘yan canji a game da abin da ya shafi 5TU. So kamar yadda kuke gani, wannan shine login form wanda a baya na sanar da ku cewa ita 5TU networking business ne wanda kwata-kwata ciki babu wurin da ake saka kuɗi na kai tsaye, sai dai me tsakanin mutane da mutane za su ringa yin transacting kuma suna samun wannan kuɗin nasu. So 5TU ya zo da alkhairai da dama wanda yana da kyau mutane su yi la'akari da shi. Yanzu idan ka duba, mutane da daman da suka samu kuɗaɗen da ba su taɓa tunani ba ta hanyar 5TU suna da yawa. Kuma wannan hanya ce da ta zo da tsari kuma ta zo da tafiya wanda duk wanda ya shige ta ba zai taɓa da na sani ko kuma ya ji yau ba zai iya ko kuma ya yi nadaman saka kuɗinsa na activation ba. So in kuka duba adadi na mutane da suke shiga 5TU da adadin mutane da suke cin riba da samun alkhairai akan 5TU suna da yawa. Me yasa kai, me yasa ke kika tsaya ba za ki ba? Me yasa dukkaninmu ba za mu zo mu shiga wannan alkhairi ba? Sai muka tsaya kwata-kwata muna so wasu su ci riban sai kuma mu daga baya mu ce za mu shiga. Yau idan ka fara ko da ba ka gayyaci kowa ba, lokacinka yana tafiya. Zuwa wani lokaci account ɗinka zai buɗe. Da zarar account ɗinka ya buɗe in sha Allahu za ka ringa samun ‘yan canjika wanda ba ka taɓa tunani ba, kuma za ka ga wannan canjin zai rage maka duka da yanayi na raɗaɗi da muke ciki a yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan shiga ɗaya daga cikin account ɗina domin ku gani da kanku. So muku bayanin cikin abin da ya shafi 5TU. Ga shi nan an ce please help each others. Welcome to 5TU. Please start sharing now. Kun riga kun gani? So zan katse nan talla ne. Nan talla ne. So ga shi a nan. Nan abin da ake nufi a level 1, a wannan account ɗin na gayyaci mutane 15 ne. Level 2 ɗin nan abin da ake nufi direct in da na samu wa'yannan na mutane 15 ɗin sun gayyaci su kuma mutum 42. Wanda duka wannan kuɗin da suke samu ina da wani kaso ko wani adadi a cikin wannan kuɗi. Banda wanda goman nan da suka yi, to su kansu wa'yannan mutane 15 ɗin idan suka gayyaci duk mutum ɗaya ina da wani adadi na kaso. Su ma wa'yannan idan suka gayyaci wasu ina da wani adadi na kaso. Shine ga shi wa'yannan ɗin a cikin mutane 42 nan an samu wasu sun gayyaci mutum 11 daga ciki, wanda duka wa'yannan mutum 11 da wannan mutum 42 da wannan mutum 15 ɗin duka ina samun commission. To sai ka ga a duk rana kuɗin da kake samu ba ƙaramin kuɗi ba ne. So kamar yadda kuke gani a nan, idan account ɗinka ya buɗe a nan wurin e-wallet, ga shi nan. Nan wajen e-wallet duk kuɗin da aka saka maka a nan za ka yi withdrawing ɗinsa. Kun ga yanzu a nan ni yanzu ba U10 ba ne, ina U20 ne. Ga shi sun fara saka mun upgrade na mene? Wanda zan tafi ga U30. So wannan idan ka tafi U30 kuɗin da za ka ringa samu ba daidai ne da kalan wanda yake U10 ba. Ba daidai ne da kalan wanda yake U20 ba. So za ka ga akwai bambanci. Haka level ɗin zai ta tafiya maka. Adadin yinka, adadin samunka. Wannan network income ɗin kuɗi ne da duk referral da na yi na mutum ɗaya za a ba ni dala 8 a cikin dala 21 da ya yi amfani da shi. So nan
da kuke gani upgrade wallet ɗin su ne suka saka mun, suka fara mun taro. Wanda a gaba in sha Allahu ta'ala zan koma wani level na daban. Wannan shine adadin kuɗi da ake ajiye mun riba na community income ɗina. Wato kuɗi da nake samu daga community. To na samu dala nawa? 833 a wannan account ɗin. So total network ina gashin nan 68. Ga kuma direct introduce na mutum 15 ina level 5. To wannan shine kaɗan daga cikin abun da ake cewa 5TU. Bari mu je can mu gani. Kamar yadda kuke gani gashi nan dashboard ɗina, nan kuma gashi na zo account. So in ka shiga nan kun ga bari in hau editing account gashi ɗan Chiroma, Shamsuddin Shehu ga kuma Ɗanjuma Goje, this that First Bank ga account number na da sauransu. Wannan shine kaɗan daga cikin information ɗina. So ga kuma nan community, playing history, balance to receive kuɗin da yanzu zan samu. Kun gani dala 233 times 3. Kuɗin da yanzu zan samu shine ake nufi da mene balance to receive. So ga nan kuma an ce total receipt kuɗin da ka receiving. Kun ga dala nawa? 833. Ina alright. So bari mu sake ganin me ya kamata mu nuna muku a cikin 5TU. Point receive. So bari mu gani, bari mu ga. Nan shine wurin da e-wallet kenan. Nan za ka iya withdraw, za kuma ka iya transfer ɗin kuɗinka. To dukka wanda ka yi daidai ne. Yanzu in ka taɓa withdraw, yanzu gashi na taɓa withdraw gashi nan kun gani. So kuɗin, adadin kuɗin da na cire ko adadin kuɗin da na samu na yi amfani kun gani na samu dala 1059. So kun ga wannan ba ƙaramin kuɗi bane. Kuɗin da na yi withdraw. So ga account number na nan da kuke gani First Bank 3896212638. Wannan shine account number na. So gashin nan sai na remark enter bank or USD sai transaction password da ka tura. Da ka tura wannan kuɗi naka zai sauka cikin account ɗinka direct. Zai sauka ina? Cikin account ɗinka direct. To wannan point play haka. So wannan dai shine kaɗan daga cikin abubuwan da za mu nuna muku na 5TU da kuma alkhairai da muka sassamu daga cikin 5TU. Wanda ni ban ma samu komai ba a ciki. Although wannan ba shine real account ina ba. Wannan ina da account sun kai guda 10 da nake 5TU da shi. To wannan kun ga dai ɗaya ne daga ciki. So yanzu ku ga adadin kuɗin da na samu ko in ce nake samu. Kuma yanzu zuwa gobe yanzu ƙarfe 1:30 na dare. Zuwa gobe in Allah ya kai mu za ka ga maybe nan zai koma dala 100 da wani abu ko kuma ya koma dala 200. So haka abun yake. 5TU alkairi ne. Ko da ba ka da halin da za ka iya biyan kuɗin dala 21 naira 35,000. So za ka iya taɓa ni. Mu ga yanda abun zai kasance. Mu ga kowa daga cikin mutanen mu Hausawa kuma mutanen mu 'yan Arewa su ma sun amfana da wannan abu. Kada ka tsaya koyaushe ka ringa tunani irin na mutanen baya wanda ga abun alkairi za kuma ka ce wai kai a'a gaskiya kana tsoro ko kuma wada a ci kuɗinka ko kuma misali da a cutar da kai. 5TU alkairi ce kuma yana da kyau ku hanzarta domin samun shi ma da dama da mutane da dama suka ribata in sha Allahu ta'ala. Ni ne naku Ɗan Chiroma.